na gaya maka wannan gonar tawa so nake ni amfanin gona na yi kyau ne duk ba ka dubi gonan nan fatawa ka dubi kuma irin girman da take da shi. Ba ji mana 'yan mata nan baki za ki samu. Wai dan Allah malam ka sani ne kike ji na? Kuma da haka ake fara. Malam ka dina kuma na ganki ina sai. Ka ga nayi kala yayi. Wasu aka ce kana ce da haka. Ka soyayya ba ruwan ta da kala. Ba ruwan ta da kala. Ya za a yi dan mata ce maka dai ki samu lambar ki mata. Dan mata ki ce maka. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Kaga wannan baiwa Allah? Wallahi lalle ta fi karfin ka. Gidansu sai mai mota, sai mai gida. Sannan ake ba izinin ya nema yarinyar ta. Saboda kar ka wahala da kanka. Idan baka da mota baka da gida ba za ka aure ta ba. Allah ka yi hakuri. Karka walar da kanka koma. Kai yanzu ban da iskanci kai a sanan nan kai yanzu a kada Allah malam aikin banza sai na gwada sai na gwada sai na gwada sai na gwada. Yaro zo. Da Allah akwai wata yarinya a gidan nan yanzu nan ta shiga. Tana nan wata katuwa jibgegiya tana nan za ga ta ne kama da abubuwa tana tafiya za ga wata katuwa gajeriya ka gane ta? na gane da Allah ki maza zan aura ga kina wacce nake so ke da na zaba ga kina in kin shirya ki zo mu kwalla wasar masoya an go amarya in ja kuma tu in meke bambu Wayan ce dan azuwa. yawwa godiya nake in ga dan wannan kai san ganin waje? no